ɗauki so shirme, sai gashi yau yana taban wuya. A zahiri na ɗau da munkara, na hau tudu kana na gangara, na ɗauki soro wanda zan tara, sai gashi nan na afka rijiya. A yanzu baya zana waiwaya, na duba laifukan da na yi jiya, ku dakata ina da tambaya, me za na sha ya wanke zuciya. Na fara so abin kamar wasa, na yo zaton har zuci bai isa, mai bani shawara na ce kusa, na ɗau jaka ta so na rataya. Ni so a take na karba, na nuna ba zan ci amana ba, shukar da na yi a yanzu zan girba, tafi na so na zana zuciya. Kullum ta zo garanta durkusa, ta gaida ni muryar ta can kasa, ta ce da ni duk sanka ne ya sa, na zama kamar wata sarauniya. Ta nuna so gare ni zahiri, ta zarce 90 cikin 100, amma hakan na sa ta garrari, na bar ta can tana ta shan wuya. Na san ban kyauta ba a gaskiya, kuka na kewa za ya tausaya, ban san ina zan je ba duniya. Kunci ya sa ta har ta je gaba, ta samu wadda ya kamar uba, dukkan kula bai kiya ba ta ba, tafi da ni ta sashi zuciya. A yanzu ne na gane na yi shirme, da na yi rashi dole na kanjame, da za ki ba ni so na kankame, ba zan saki ba dukkanin wuya.